go, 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 go. Salamu alaikum. Wasu aboki na gari al'amura. Ya har goji ba garin wallahi. Wallahi ba na gari ne, yana Kano ka. Wai kana wajen mutumin ne ka nuna ba. wane ba? Wallahi yana wajen breaker na. Ina shi kuna kwana biyu ba na ganin ka. She kai kudi sun zo. Wallahi gobe nake son ta kuma yanzu ma kaga kiran mutumin ne wallahi wallahi. Sana Ahmed. Zaka ce Allah yana studio akwai wani karin haske da zan yi. Ka ba Allah. Allah wallahi ka san Kace ne kaya sun zo na to. Wayyo Allah. Sai kun ya kurwa ta zauna. Sai ma mun je da kai. Allah. Allah zan kai ka office din. Karka Isa ya ji. Za mu gayan baya da wannan wallahi tallahi. Ina yi mutumin kirki ne wallahi sosai. Allah. Assalamu alaikum. Kashifu. Kaga ka ce masa zan zo na biya kudin na shi zan zo na biya kudi. Zan zo zan biya. A'a 2000 ne ina ba komai 2000 kan zan zo zan biya. Ba su kawai ba sai ji wannan gayin iya can kullum cin bashi wallahi kucan gayin iya can cin bashi gidi Allah waye ne muna tare da shi yanzu haka a angon mu gonja naka kai gonja nawa wallahi mutum ne gonja ne kullum ya ci bashi na gamu yanzu ma kawo ta da ana bin shi bashi wani gonja a dogon jar ka sani a gonja ne na biro a Kano kai kakkare na mu kai ji mana a dogon jar kai kawai nan ka ce wani wai gonja kira ka kai tsaya mana kai amma ka tsaya mana to kai da kace min ka je gun breka ka je gun Sani Ahmad kullum kana bakilai ne kana faskare ba to duka pyramid na ba wani ƙarya ce kawai ni na sani na san ƙarya ce ina fuskarin kakkare na mu hankali ma